ce yana zuwa Dubai, China, India. Suna ne kuma Alhaji Nasu. Ba abin da aka sha na sha. Ba ki tashi ta yin bakin laya ba sai da ki an sha kuɗin. Dokta ɗaro kuɗi. To. Ga wata mai cikin. Allah dokta. Ka gani? Wallahi dokta shi yasa daga son ka tafi rayuwa. Nan karɓar da za a yi masallaci sai an biya. Addu'ar da aka yi sai an biya. Akwai wani kaso na daban wanda aka bani. Kewa unwanin zunubi horomo. Ina ta bada abina har yanzu ba a zana saman na toku ba. Yake ya kamata a ce mun je wani wurin shakatawa daga ni sai ke mu kawai. Mu je ciki sai in koya miki yanda zaki acting din da komai ciki ya fi sauki. Lokacin da zuciyar kuɗi suna sauki sai na ga wace hanya za na bi in fito maki domin samun in gabatar sai maki da kaina ko da kila soyayya zan samu kabuwa. Ya na gode kuma ba abin da zan maka sai godiya. Shirin BA General Services Wata Sabuwa. Kin gama? Wallahi to da baya ya ta kike ba ko? Wallahi da sai na ci miki mutunci. Ashe bakin ciki na kike yi? Wallahi ka ci darajar kai tsoho ne da na tsitsin kama maji. Arrive Ogun Patriot! Nigeria Kolobe! Kasance da fim ɗin Wata Sabuwa domin ganin iya za ta kasance. Ɗakin kai na da kafet. Awo shi na da kafet. Ai na samu hata AC ma akwai ciki. Doka ta nasa gidan ga daga yau na tsaye da ɗiban ruwa. Ruwa na sai suwa nan ba ni kattan banza na su yi wa ɗan ƙadiran suka so ba. Wallahi. Ba ni dukiya ta. Na ga ka shiga nishaɗi ba an ruɗe kuɗi na. Ne nake ta siga. Donan! Gaskiya a dama jaraba kina nika gani. Wallahi ka jaraba. Gaskiya. Camama ce wadda cikuikuye ya haɗa da damfara, cin amana, makwadanci, rikici, camama har mutsewar hargitsi. Wata Sabuwa yana nan taɓe. Na ke gina. Baba ta kare shi. Ta kare shi. Yanzu baba ta ji. Agwaga da buje nika jiran su dawo su bani kuɗi mu je dandali a shekaya. Wai har yanzu ba su ba da aron kaya ba amma sun baka ba su kyau. Bari yanzu in ni samu sauki sai mu tafi duk inda kaka so a tafi yanzu ko ma zan cikin gida tun da bani da lafiya. Bin yabun mamaki na ga ka hito ta sigar da ban yi tunani ba. Amma dai laɓe baka da imani yanzu kana da agwagwa da buje uku nika yi ni ban karya ba. Zan sa ki ciki kuma zan haɗa ki da jarumi Kabir Bizubul. Dan Allah nan ne BAP. Na ni baba. Wa babanka kana ka tani ɗan caca ka ce min baba muna da ƴan caca. Ai da ni da kai duk kullu taka bugun abu. Miliyan 10. Ba ɗaya tata ba, wallahi ba ɗaya kalanzir ta ba. Abu ke ɗaya tata ɗai ɗan baba. To abin da za a yi, duk abin da ka ɗauko an dai ba mutum na ba, ka kawo min. Kun ɗan da hankalin ka sharu. Na waɗa ma ni komi da ruwanka nake. Ina ganin lokaci da ya kamata a ce ni na turo magabata na su zo su haɗu da naki magabata domin mu tattauna mu san menene ya kamata a yi. Sai dai a danno ban sani ba ban san abin da an naki ra'ayi ba. An ka ɗauki mashin ɗin mai gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayu ko an kai mu kukan uwan Musa wata tara babu hawaye. Yana nan